لخاتم ناصر الله يجيب لك ولا هدي الى صراطك المستقيم ولا هدي حق قدره مقدار لازم. ورضي الله تعالى عن اصحاب رسول الله وعلى راسهم سيدنا ابا بكر الصديق عمر الفاروق عثمان بن عفان وعلي بن ابي طالب وستة الباقية لا زالت الا الاولى راجية وكافة اصحاب رسول الله المهاجرين والانصاري والتابعين وتابعيهم باحسان الى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتومي وهاتم المحمدي شيخنا احمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن قوس الاغواسي قلوب الاقدافي فريد الدهري على الادلاقي هاتم العتميني ابو اسحاق على ابراهيم ياس. ورضي الله تعالى عن شيخ عمر ربي وقائدي وفاري وملازي واديبي الى الله الشيخ ابراهيم مسدد. نسأل الله السداد يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى بالمقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والحمد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زما نقوم ديدي أتكن رماه نشو عمر الفوتي تجمده الله برحمته وفضله وأن يجعلنا من راضينا بجاه رسوله صلى الله عليه وسلم. يناتشوا ولا يخافك أنه لا يحمل بعل جالتي كري تورة تدكي أنه الأمر يندك لا يحمل بعض الجهالة الأغبياء من الطلبة المدعين كري تورة تدكي واتو الأمر لا يحمل بعض الجهالة شاش جاهلي كسدوكا الأغبياء واواي من الدلبتي daga cikin dalibai muddaina wasu suke yin da'awa na martabatul ulama al mutabahhirina suna ganin cewa su ne malamai wanda suka zama koguna baharu cikin ilimi kar ya rudu da kai ma'annahum tare da cewa su yuqabuna bil baladati suna bibiya mutane ne da wauta wasu'ul fahmi da mummunan fahimta wa adam ziyadatul ilimi kuma da rashin karuwan ilimi. Rashin karin ilimi ne yasa suka zauna a matsayin wato balada kauyanci su'ul fahmi wa hum yahsununa annahum yuhsununa sur'ani ما بلغوا مرتبة المتعلم بس كي مرتبة متعلم من يمن سني بما على رد أكان رد على الأنبياء والعلماء أكان رد غا النبوة كما لم إلا سوء الأدب سيدي سوء الأدب واندسكي كالكلاسي سوء wautar da wancan wautar da wannan su dauki fasarori daban-daban su nashian min alhasadi amma faruwan su sun faru ne mafi yayawa akan hasada wali hirmani kuma Allah ya haramta musu suka kasu kaiwa gurin da za su je. Nasallallahu salamata Allah muke nema muke roko kubuta wal afiyat lafiya فلا شك بابك وكنتو أنهم يعاقبون سنة معاقبة بالبلادة وسوء الفهم دا قوينشي دا ممونا فهمتا وهذا مزيادة العلم دا رشن قاروان علمي وقساوة القلب دا بوش وانزوچيا وجمود العين دا كيكسن إدو وعدم العمل بما علمه da kuma mutum baya aiki da abin da ya sani domin aiki da abin da mutum ya sani Allah yana fitar da shi akan
kai tsaya akan abin da ka sani kai aiki da shi kawai to yafi ka je ka dinga kokarin dole sai ka kai abin da ba haka ba wal jahl murakkab jahilci ne murakkabi wata zinin shaytan da kuma yadda shaytan yake kawatar musu lamsu amalihim wato yake kawatar musu mumunan aikin su liyahasibu annahum ala shay suna riya cewa akan wani abu suke na tudu wai mutu suna mutuwa ala zalika akan wannan wahina izin a wannan lokacin yalamuna suke sani annahum laysu bi shay wahina izin yalamuna a wannan lokacin suke sani annahum laysu ala shay laysu bi shay ba komai bane su wallazi adahu ila zalika duk abin da yasa wayanda suke irin wannan wanda basan abu ba suke yin abubuwan saboda hasada duk sun yarda da kansu su al'adabi ma auliyai su al'adabi ne wato mummunan ladabi ne ma al'auliyai wal ulama'i da malamai da waliyai suke masu mummunan fahimta bin raddi alaihim wai su yi musu raddi bayan ba su san abin ba hasadan saboda hasada wal ulama'u da malami bin raddi alaihi hasadan min indi anfusihim suna yin raddi ne a gare su suna yin raddi ne ga malamai suna ganin abubuwa ne wanda ya dace ko bai dace ba ba haka abin yake ba li iradat ifa'i nur l'islam amma nufin su da kusar da hasken musulunci wa kamadul muslimina su bakantawa musulmai rai kama kala ta'ala kamar yadda ubangiji yake fada yuriduna an yadafa nurallahi bi afahim su suke su kashe haske na Allah bi afahim da bayakunansu waya ballah Allah ya ki illa an yatima nurahu sai hasken Allah ya cika walau karihal kafiruna ko da kafirai sun ki wafin lawaki la anwarul qudisiyya ya zo cikin lawaki wa anwarul qudisiyya wa alam ya akhi dan wana ka sani أنه لا ينبغي للمقلد الإمام بكمات مقلد با وند شغبان سمالك نيكو شافعي كو أبو حنيفة كو أحمد بن أحمد كو تمذهب أن يسمى في جماعة الإمام آخر يدنغ كلا بايانغا وان مقلديني أما ينا مغانا كم shayinsa misali maliku sai tashi kuma koma kan shafi muqalladi ne kuma ba bai kai ya cika ba a ilimi hususan ka kauli kaman fadin sa in qala al-hasm idan mai husuma ya ce kulna kaza mun ce kaza fa inna hasan al-adab فإن حسن الأدب في اللفظ كتاوان لدبي في اللفظ كل لفظ من أهلاك العلماء العاملين واتو ينا دقاتكين كاوان لدبي نما لمي العاملين مايكتا وقد أطلعني إنسان مرة أن نامو ونمتم على كتاب أكون ونلتفي في رد على أبي حنيفة ينا يرد وأبو حنيفة رضي الله عنه فرأيت سنغا في تلك الليلة أو النندل في وقت أو النن واكا إمام أبو حنيفة sega Abu Hanifa waka tasawara nahu sitini ziraan ansa masa waru waru wajen zirai sitini pisama i asama
ولو نور ينا دهسكي كنور الشمس كما هسكا وتا واجد ذلك الذي يرد عليه سينaga wanda yake in radin a gare shi tajahu yana kusa da shi yashbahu namusu sauda sai ga wani malaika amma baki yana kusa da shi malaikan amma baki ne shine namusu yawa kala sai ce wa in kana imamuna shafi'i ya kulu in dai imam shafi'i zai ce annasu kullum iyalun fil fiqi annasu mutane kullum dukansu iyalun fil fiqi a bangaren fiqi iyali ne ala abi hanifata wato kowa ya fito daga wajen abu hanifa ne gaga abu hanifa almajirin Jafar Sadiq ne Maliku ya amfani da shi sannan Shafi'i almajirin Maliku ne Abu Hanifa Ahmad ibn Hanbali almajirin Shafi'i ne kaga wanda ya takaddama fil awwali ya fito Abu Hanifa ne to kaga ashe annasu kullum iyalin li abi hanifata kenan filfiqi fa kaifa yasugul amsalina ta yaya za a yi irin an yi tasadda li raddi alaihi a ce wai kaman irinmu ne za mu yi raddi wa Abu Hanifa هذا فوق الجنون بالدبقات شو أنا هاو كان ياي صولي ليوا قد قال تعالى وبنجي جاتي شرع لكم في الدين شرع لكم في الدين ما وسابه نوحا الله شرع أنت مكتكين الدين أبن الله يوسيه والنبي نوح والذي أوحينا إليك da abin da muka yi maka wahayi wa ma wasina bihi ibrahima da abin da muka yi wasiya wa annabi ibrahima wa musa wa isa da annabi musa da annabi isa ana kima dina ku tsayar da addini wala ta tafarraqu bi kar ku raba kan wani kar ku rarrabu kar ku raba kan mutane kuma famar Allah ta'ala Allah ya yi horo bi iqamati din a tsayar da addini la bi idja'ihi bit takaburi alal aimati ba aji ayi jayayya ana girman kai wa shugabanni ba wa hazal amru wannan lamari karfasha fi muqallidil mazahib ya rarrabu ne a cikin muqalladai na cikin mazhabobi fatara kulli insani zaka ga kowane mutum ya da hadu hujjata gairihi yana da kusa da hujjan waninsa hatta la ya kadu ya kala huta masukan bi kitabi wala sunnata har sai kaga mutum ma abinda mutum malami yayi magana sai ga ana kokarin da kushewa ana nunawa kaman shi malami ba qurani ko hadisi yazo da shi ba wazalika wannan min aqabail hisali yana daga cikin dabi'u marasa kyau inna ma kana laiqu bihim abinda yafi dacewa da su aljawabu an al-aimma shine jawabi ga shugabanni imma bi adami dalaihim ko kuma saboda rashin idlayin su ala zalika akan wannan dalilin allazi zafara bihi raddu alaihi wanda ya rabota da shi shine ya raddi gare su wai ma bi anna li zalika lamujtahidu ko ya zamo ga wannan mujtahidin munazian fi istinbadi da akwai jaye da ke da shi cikin istinbadi min wujuhin قواعد العربية
تفسكوكين قايدو دين العربتي يحفا على أمثالنا أما يا بويا أوجمو مو مسنبا مثالي كمان كاغا قايدو دين العربتي مثالي وبنجي مروكي جنستاليكي يأتي فامسهو إذا قمت إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم توكاغني وأرجلكم هو أرجلكم كاغا فامسحوا برؤوسكم وأرجلكم وينك كفاني أرجل da fata ka ya koma arjilakum famsahu bi ru'usikum wa arjilikum shafa shafan kai a hada shi da shafan kafa kenan kaga bi ru'usikum saboda bi ru'usikum amma wa arjilakum sai zama ma a dofin a ana fagsilu wujuhakum kafa ido wankewa yake yi amma kafa ma wankewa yake amma in yi tafi akan famsahu bi ru'usikum wa arjilikum kafa ma shafa yake shine wadan suke shafa kafa yi to irin wannan larabcin in yazo kai ba baka fahimci larabcin ba ya zaka yi ka bada wannan kaman wattaqullaha allazi tasaluna bihi kaga wattaqullaha tasaluna bihi wal arhami kaji tsoron Allah allazi tasaluna bihi wanda kake roƙon Allah Allah yayi dan Allah kuma yi dan zumunci kaga asufanci muna daukan wata qulla tasaluna bihi wal arhami akwai kuma wata qulla kaga tasaluna bihi wal arhama kaga ne akwai yazo wal arhama wattaqullaha wattaqul arhama kira kaji tsoron Allah kaji tsoron zumunci wattaqullaha allazi tasaluna bihi kaji tsoron Allah wanda kake roƙon Allah kake roƙo dan Allah ayi maka kuma dan zumunci ayi maka an fahimta dukkan suna zuwa yazo da jarra yazo da fata to irin wayannan idan kai larabcinka bai kai ka gane ba ya kaga muqallidi ne kenan to ya zaka yi jayayya da wanda ba abokin mu'amalanka ba a ilimi Allah yake yi إنما كان اللائق بهم الجواب عن الأئمة وأن يا كسنشي ينارا تيواني دسو وجن جوابي غشوا غبني إما بأدم إطلائهم كو بس سنحك بيغاني با على ذلك الدليل أو أن الدليل الذي زفر به رد عليهم وأندا shi ya fahimta ya gane yayi masa raddi wai ma ko kuma biyanna lizalika almujtahidu da wan akan wannan shi mujtahidin munaza fil istinbadi akwai munaza na jayayya cikin istinbadi abin da yayi istinbadi ya fitar ba shine wanda kai ka fitar ba min wuju qawaidil arabiyya ko daga fuska na ka'idodin arabiya ya fa ala misalina wanda ya buya ga tsakanin dinta
وفي عائشة الشيخ العدوي عائشة الشيخ العدوي على شرح الهرشي عشرها هرشي عندك المصنف لوقت انما التاليف يتي وما كان من خطأ أصله دون دوكوغا أنه كسكري وجارشي بالتنبيه وجن فدكرا في الشرح أجكن شرح ولها أشياء أحاشيان كما يتي إلم كسني أن التنبيه واتو فدكرا في هاشيات دي أحاشي على الحدي أكون كسكري أو النكسي كوتوايا إنما يكون من أهل الكمالي أنا مغانا نيبا كوواي شغا إساهنوبا كم ميبن رشدينا شوا وقد أزنت الإصلاح للإلال أزنت الإصلاح للإلال لكل وقد أزنت الإصلاح وقد أزنت الإصلاح للإلال ناي إذن أي من جارة لكل ذي لب أما كما يحنكلي مداوي للإلال ميماغن انشوتا كاغني أزنت الإصلاح إن أنغا جارة أجارة أزنت نايزن أجارة لكل ذي لب أما كما لم شين اللب مداوي للإلال ميجارة شوتا ميجارة ميوركد شوتا kaga malami kenan ba ka ba izinin da yayi ba yayi izini wa kowa bane saboda kar kowa in ya gani ya ce ah nan akwai gyara nan akwai gyara ba haka abin yake ba shi ma sani kafin ga Allah masa rahama yana cewa a cikin godiyan da Allah ni'imar da Allah ya masa yace yawancin malamai in sun yi littafi in mun gani sai mun sa hannu akai sai mun ga larabcin da kaza suka yi amfani da shi suka bar kaza yafi yace amma shi Ibrahim bai yi ba bamu taba yi samar hannu a littafi da niyan gyara ba sai shoman sani kafanga sai ya ce malan mudi salga ya tafi Kano ya tafi madinatu kaulah yaje ya karanta diwani a gaban Shehu Ibrahim saboda wani larabcin in yayi muna rasa shi muna rasa larabcin aina yake yace to kaje kamar talqinin karatun anan Madinatu Kaula ko kai sauka daya ko kai sauka biyu tukunna ka dawo abinda shi ma sani kafin ga ya fada musu kenan yace amma Allah ya ayi larabci dai ya buce don insha Allah bi iznillahi sai ya ga rabon sa ciki amma ce bai taba kama shi Ibrahim da irin wannan abun ba to yanzu a wayanda suke mahaukata sai su dauki larabcin su ce da su gyara kuma an yi wannan abun Abdalla Idris lokacin suna jami'al Madina suna cikin zafin kansu na ilimi ba ran diwanin Shu Ibrahim
yana hannunsu. Sai suka nemi izini wajen shehansu na Madina, jami'a Madina, akan in Shehu Ibrahim ya zo da su masu tambayoyi. Za su martambayoyi sai suka ce musu, a wannan malami ba irin na tabawa ba ne. Sai suka ce suna neman izini, sai su da suka matsa, sai su shugabannin jami'an Madina sai suka ce, idan ya zo ya tambaye ku, a kuka martambaya ya warware muku, in kuka yi jayayya da shi a kan wannan, in ya fi ƙarfinku, sharaɗi za a kore ku. Suka ce sun yadda. Da aka zo aka masu tambayoyi, amma ban san a kan meye da meye suka yi tambayan ba, amma Malam Tari ya san magana yadda aka yi. Shikenan duk abin da suka kawo, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya warware musu da nassin Qur'ani da hadisi akan komai. Shi ya sake cewa suna da sauran tambaya, su kuma zafin kan ɗalibi suna ganin za su iya. Kuna da sauran tambaya, suka kasa. Ya ce shi kenan. Sai su malaman shehanan jami'a na Madina, alƙawarin da muka yi da ku, dama in kun kasa, to za mu sallame ku. Shehu Ibrahim shi ce, duk a basu yara ne su yi ƙoƙari su yi karatu, haka ake buƙatar su fahimci ilimi. Ce dalilin da su Abdullah Idris kenan suka gama jami'ar Madina. Hakan ne. Wata rana Shehu Ibrahim suna taro da Kiristoci, sai wani ya tashi a cikin Kiristocin, sai ya tambaya, ya ce ya ga Ƙur'ani ya kawo Makka da Madina, amma akwai garurrukan da suka fi Makka da Madina amma bai kawo su a cikin Al-Qur'ani ba. Gashi kuma an ce ma farin na fi kitabin min shay'i. Taro ne na duniya. Sai Shehu Ibrahim ya ce yana zaune, sai Baffa Lamin ɗansa da shi aka je taron, sai ɗaga hannu ya ce zai ba shi amsa. Da ya tashi zai ba da amsan, sai ya ce, wani gari ne Allah bai faɗa ba? Sai ya ce Farisa. Shi ne sai Baffa Lamin ya ce, ai Allah ya kira Farisa Al-Qur'ani. Sa'urihun daril fasiqin, ya ce wannan ayar Allah yana magana da Farisa ne. Shehu Ibrahim ya ce sai na ja numfashi, na ƙara natsuwa, na zauna, na gode wa Allah. Ashe da yana tunanin yaron ba zai iya ba da amsa ba, a faɗa masa Allah ya kira garin a cikin Qur'ani. Irin waɗannan challenges ɗin an yi irin haka da yawa a kan Shehu Ibrahim. An yi wa Musulunci an amsa, an yi wa Shehu Ibrahim ya amsa, an ga sunan da yawa barjak an yi masa a kan Allah yana sama. A cikin alƙalin alƙalai na Makka an yi da shi. Duk wannan gabaki ɗaya duk Shehu Ibrahim ya amsa. Saboda haka shi mutumin da bai gane abu ba, amma bai san bai gane ba, bai fahimta ba, bai san bai fahimta ba, to dole sai an taɓa shi tukuna ya san yadda ake ciki. Allah ya fahimta da mu addini.
tambihan fadakarwan kenan ashe ba kowa ne ake mar izini yayi gyara ba ana yin izini ga mai gyara ne kama kamili laqad azintu li islahi lil ilal li kulli zilubin mudawi lil ilal haka ala anna ittihamin anfusahum da za su gane masu ganin cewa malaman sun yi kuskure to su tuhumi kansu awlabihim shefi su tuhumi kansu awlabihim shefi gare su wa ma ahlul gabawati amma wawaye hususan ala haza zamani musamman irin wannan mutane na wannan zamani da Allah dora ma ciki falwajibu alaihim abinda ya kamata askutu su yi shiru su yi shiru saboda zahabal ulama malaman suke cewa zahabal ulama wa taraka unas nas malamai sun tafi an bar mutane da kayan littafi a ɗakinka littafi na cikin ɗakinka kayi hoto da su irin a haɗa bihim ilma duk ilminka ne wannan duk ka ma sai ga mutum masallimeri hamilu asfara ne ga littattafan a ɗakinka kuma kana ƙaryata littattafan kuma kana maganan cewa kana magana ne akan ilimi ma'ana ka tar littafi kana ta bacci kuma ba haka abu yayi kamata ba Allah kiyaye فالواجب عليهم السكوت كما فعل ذلك أهل الإرفان كما ينما لما يمسنا الله سكبا فائدة أكا مما تقدم وان سكبات في غابر الأزمان أزامن ديك غابا انت وفي شرح الدرديري أتكين شرح الدرديري على مختصر في هذا المحل akan mutasa cikin wannan mahalli yace wa hazar min qillatul adabi ka kiyaye min qillatul adabi daga akashi baye da kyau ne hoton ne mutun ya kiyaye wa hazar min qillatul adabi mutun ya kiyaye daga karancin ladabi rashin ladabi wa malamai a kiyaye kan yuqalu haza khadaun kamar mutum ya dinga cewa haza khadaun wannan kuskure ne ya dinga fada au kazibun ko wannan magana ƙarya ne au kalam fasidul la ma'ana lahu ko kuma magana ce barna ba ta da ma'ana duk mutum ya kiyaye fa inna qillatul adaba domin rashin ladabi ma aimatu dini tare da malaman addini la tuqidu illa alwabal la tafidu illa alwabal babin da take jawowa sai tabewa ala sahibiha ga ma'abucin mai yawan magana duniyan ukhra duniya da lahira Allah ya kiyaye mu wa fi uhudul muhammadiyya ya zo cikin uhudul muhammadiyya na sharani wa kana sayyidi alil marsafi sayyidi alil marsafi ya qulu ma qada al jidali an al usul ila maqamatil awliyai babu abinda ahlul jidali masu jayayya suka yanke an al usul ila maqamatil awliyai duk malaman da suke jayayya abinda ya hana su hawa kan kujeran waliyai wa karamatihim da karamansu illa da'awahum sai ganin annahum su alam billahi minhum sun fi waliyan sanin Allah ganin sun fi su sanin Allah wannan shi hana su kaiwa gurin saboda ba ta wadu wa hawfuhum ala ilmihim da tsoransu akan iliminsu alladhi huwa
ko riyasatim wanda shine riyasan su ayyansa yamance hine yattabi wa dariq al fuqara yamance wani lokacin da baya bin hanyar fakirai sune fakirai in aka ce haka sune su baye ne waya hanya kuwa ita ce hadiyatun zuciya ta rude su min nafsin wa shaydani da yaudara lin nafsi aibun lil fuadi aibun lil ruhi aibun kenan eh fainal fuqara su fakirai la yazidunhum babu abin da yake kara musu babu khadi'a babu nafsu babu shaydani babu baban abna illa ilman illa illa ilman ila ilmihim ilimi ne suke kara sani amma wannan zuga ne yake jan su sun rudu suna ganin su ne malamai kowa bai kai ba to kaga an fadi kenan wajla'u liqulubihim suna ganin tangaran suke eh tangaran suke wa huduran fi ibadatihim kuma suna ganin sun samu huduri a cikin ibadarsu suna gadara da ibadan da suke wa kada kala shau izzuddin ibn abdussalam yaqulu wa hal samma tariqun ako wata hanya gairar ma fahimnahu banda wanda muka fahimce shi min alkitabi was sunnati daga alqurani ko sunna wayan fi dariq alqaumi suna kore hanyar mutane shine dariq alqaumi suna kore hanyar waliye kenan wallan majtama bi sayyidi abi hasan shazili wannan ibna izzuddin ibn abdussalami farkon abin da yake tafiya abin da yake magana kenan wato yana cewa wahal samma tariqun gairin ma fahimna akwai wata tariqa banda wanda muka fahimci daga qur'ani da hadisi wayan fi tariqal qaum yana kore tariqan sufai a wannan lokacin izzuddin ibn abdussalam wala matama bi sayyidi abi hasan shazili da suka hadu da Abu Hassan Ash-Shazili radiyallahu wa akadul wurid anhu sai ka rabo wuridi a wajensa sare ya kulu sai yana cewa ma qada la qawaid ash-shari'ati allati la tunhadimu illa sufiya ba wanda ya zauna akan kaidodin ilimin shari'a wanda ba ta rushewa sai wanda suke cikin sufanci ka gani izzuddin ibn abdussalam lokacin da gazzali shi ma yayi wannan da ya tafi ya bubu ya kai yanda ya kai a cikin ilimi amma lokacin da ya hadu da sufaye sai suka ce sai ce bayyana umrana mun tozartar da rayuwarmu an ce saboda dadin abin da ya ja shi ya fahimci babu wani abin da mutum zai gane Allah ka tafi akan minwali in ba sufanci ba ba za ka je kana cikin kana gargada ba a musamman ka niku da ilimi in ka doru akan yanda aka saka to shikenan sai tafiya kawai amma babu raini babu ganin kai babu ujubu babu riya babu hasada babu gabaki daya duk za a cire maka domin za ka gane duk aikin da kake yi lalaka wala minka wala ilaika ne duk aikin da za ka yi ba naka ba ne babu gari ba a gare ka yake ba a komi kawai za ka gane Allah ne yake neman ya girmama ka ya jona ka don a ganka da aikin to akwai abin da ya kashe amma ka je ka bubbuga kai a tunaninka babu kaman ka ne babu mai ilimin ka babu mai kazanka babu ai za a fadi a sufanci babu wannan
نعم. قال يتي وما يدلك على ذلك أبن ذين ونامك هكا انجي إذ الدين بين عبد السلام ما يقول على يدي أحد من الكرامات أبن ذي كفاروا أحن ذي ذي كنسو ندق كرامومي والحوارب ذي كيتشوا العادة أي أبو kaga abun hawari kula adati ne abin da kake gani ba zai yi ba yayyu ko wala ya kaushe an minha ala da garim ba wanda karama yadda take bayyana da hawari kula adati yin take bayyana a hannun sufai baya bayyana a hannun wanda ba su ba baya yiwa haka ne wa kazalika haka nan balagna an ligazali gazali shima qabla itimai bi shayhi albar anani albar anani shayh sakina rahimahullahu ta'ala wa qala sai ci fi mawdi'ina hara a wani guri daban wasamitu shehana yace naji shehimu شيخ الإسلام زكريا شيخ الإسلام زكريا يقول لنا شو كل فقيه لا يتم بقوم فهو كالخبز بلا إدام كالخبز بلا إدام دواني فقيه دبي غمود سوفا يبشيني قوم سيتو فهو كالخبز kaman gurasa ne ko wanda bai da miya magane wasu mintu sai na aliyan khawas sai dai alil khawas rahimahullahu ta'ala ya kulu naje na cewa la yakmalu talibul ilmi talibin ilmi baya cika illa bi ijma'i ma ahad min al ashahi dariqi sai an samu ɗaya daga cikin malaman dariƙa sun haɗu tukunna ya cika cikin neman ilimi li ya kharju min ru'unatin nufusi a cire mar girman kai a raba shi da illa na ru'unatin nafsi wa min hadarat talbis nufusi a fitar da shi daga rikice wannan na nafsu ومن لم يجتمع مع أهل الطريق دو وند بي حدو دا معلمان طريق أفا تو دا سولانسا فمن لازمه تلبيس دو وند تلبيس يا حدي مسا غالبا ودا والعمل كنا كلن ايكنك بلا علم باتر علم وكل من نسبه إلا كلة العملي duk wanda yake nasabtuwa ga mutun zuwa karancin aiki aqama lahu ladillati wanda yake tsaye da dalili alati latan shi inallah wanda bata tafiya zuwa jan Allah wa man shakka fi qawli wanda yayi musu akan wannan haza faljarif ya gwada ya gani zai ga duk aikinsa in sallah da kake yi in ka tsaya kana luran shine aikin ka za akwai fadu a ciki saboda kai kana neman kana sallah ne kana neman abiya kalara shi kuma sanin Allah abinda sufaye suke cewa ibadarka da kake gadara da ita ba ita ake a ba ita ce abin sa idon ka ba ka bi Allah dan a baka aljanna ka bi Allah
kai ibada dan abaka aljanna ba shine burgewa ba a kabi Allah dan Allah shine burgewa amma wancan dan abiyaka ba shine ba wato ba dan inda ba za a biya ka ba za ka yi ba kenan inda ba za a biya ka ba ba za ka yi ba to kaga in mutun ya bi ya tafi akan wannan za a samu damuwa Allah yake yi wa idha fahimta jami'a ma taqaddama in ka fahimci duk abin da ya gabata arabta zaka gane annahu la yalzam min raddi ala allahi bai lizinta ba ayi raddi ala allahi fasada qaulihim kace ya maganar su ta baci fi nafsil amri a cikin nafsin al'amari qaulu fi nafsil amri كما قال الغزالي كما ان الغزالي يقول كنا نكرر على القوم امورا منا يويتا وسوفاي مغانا حتى وجدنا الحق معهم سيم مو مساكي مي مي تاوى منا غنين بعدين سكيبا سيم سنشيكا موكما اشي سوني اكنغسكيا قال تعالى Ubangiji ya ce bal kazzabu bima lam yahdu bi ilmi ai suna karita abinda ilimin su bai kai nan bane wala ma yatihim tawilahu lokacin da ilimin su ya zo nan gurin kaga sun gane kenan an gamu da malamin da yake alamin ulamaihim wa idan lam yahtadu bihi bas a lokacin da ba su gane abinda suke ƙaryata sufaye ba sai kuluna sai su ci haza ifkun qadimun wannan ƙarya ce kawai wa min ma yu'idu qawli imam al-ghazali yana daga cikin abinda yake ƙarfafa maganar ghazali qawlu abi qasim al-junayd shine fadan maganar abu qasim al-junayd kana indi waqafatan fi qawlihim akwai abubuwan da ya tsaya akan wasu maganganu ya bulugu zakir fi zikir ila haddin yace wannan magana yana kana indi waqafatan fi qawlihim akwai maganan ta tsaye da ni inji imam junaydu yake cewa akwai magana da ta tsaye da ni ban gane ta ba sai yace yablugu zakir fi zikri ila haddin mai ambaton Allah yana kaiwa yablugu zakir mai ambaton Allah yana ambaton Allah har ya kai fi zikri a cikin zikirin sa ila haddin ya kai gurin da laudariba bi saifin lami haisu da za a sare kansa ba zai san ana sarewa ba ana sare kansa amma lami haisu mai ambaton Allah lokacin da yake ambaton Allah inda za a tsaya a sare kansa ya ce wallahi ba zai lami haisu ba zai ji komai ba a lokacin ya kare ila an wajanna al'amr kama qalu yace ba mu san haka ba sai da muka zo kuma muka ga ashe abun haka yake ashe abun haka yake in gazzali ne yake fada akan wa qala shu ahmad az-zaruq fi qawaidihi shi ahmad az-zaruq yana fada cikin قواعد الزروقية إنكار المنكرة واتون إنكار ما سينكاري إما أن يستند للإجتهاد أو لحسم الزريعة كو متين يكفى دليلي سبو نيما إجتهاد أو لحسد حسم حسد نيكو الزريعة
ko saboda yankewan saddal zariyati aw li adami tahqiqi ko kuma saboda rashin samun haqiqa aw li dafil fahmi ko kuma mutum bai sani ba aw li qusuril ilmi ko saboda takaitan ilmi aw jahlil munad ko kuma jahilci mai kewayewa aw la lin biham bihamil bisadi ko kuma saboda fahimta na shimfida aw li wujudil inadi ko saboda tashin karan hanci fa gulamat ko kulli agani bi gulamatul kulli arju lil haqi inda ta'ayinihi to wannan dukkan wannan abubuwan suna faruwa ne na komawa zuwa ga gaskiya inda ta ainihi lokacin da abin ya ayyana illal akhir sai da na karshe fa ina wala qabul ma zahara ba ya karawa an bin da ya bayyana wala talan badu da wa ba tari abin da ya lissafa wala yashabu itidalun fiyabri babu abin da abokan taka da shi cikin kaucewa muradinsa inta suma ilam anna ilam alfiqi shi ilam alfiqi ilmu sharifun ilimi ne mai daukaki nafiun mai amfani illa tawqaf ma huma wujudul inkari sai dai tsayawa a gurin da yake tare da shi tare da samuwan inkari ya duru sahibu dararin aziman mai inkari yana samun cutuwa da yawa kama taqaddama kama inda aka fada baya wal zalika qala shawdaru saboda ka shawdaru ya fara cikin qawaidi wujudul juhdi shige na samuwan jayayya mani min qabulul majhudi yana daga cikin abin da yake korewa daga karban majhudi aw nauhu ko nau'in salinu furul qulubi an dan a kore zuciya zuwa gare shi wa tasdiqu shi gaskata wannan ilimi mai taul fatai shine mabudin budewa lima sudika bihi lima sudika bihi da abin da aka gaskata shi da shi wa illam yuj yatawajjaha lahu in ba masa taujihi ba izla dafi allahu tunda babu wanda zai tunkude shi fal mutawqifu to mai tsaya mal fitehi yatayyanu alaihi tajawuzul mawahibi to zai zama ya samu damuwa wanda zai ayyana na tsallakan kyauta wal fatu min ghairi taqaidin da budewa min ghairi taqaidin bi zamanin babu taqaidi da zamani ko guri wala ainin ko wajen da aka ambata lian al qudrata da mishi qudran ubangiji la ta taqafu asbabiha ba ta tsayar da sababi ala shay akan komai waila in ko ba haka kana muharuman an haramta wa mutumin maqamu bil juhudu da abin da ya tsaya da jayayya suma huwa sannan shi inistana da illa al-asali idan ya samu sanadi zuwa ga asali mazurun ya ana masa uzuri waila in ko ba haka ba uzurul lahu bi inkari uzira lahu bi inkari da masa uzuri saboda inkarinsa ma la ilmu lahu bihi abinda bai da ilimi fa sallim tasallim ka sallama in baka da ilimi akan abu sai ka tsira wallahu ta'ala a'lam Allah shine mafi sani. Bari mu tsaya nan. الانتساب مشير بهذا المنتسب إليه
duk wani wali duk wani malami yana da buƙatuwa ka samu malamin da yake gaba da kai a cikin sanin Allah to in ka samu zai zamo maka abinda kake zaton ba haka bane to sai zamo ka gane da yawa amma an ba haka ba dole za a dinga samun damuwa kai ka rike kana ganin kai ne akan gaskiya kowa a cikin bata yake kun ba haka abubuwan suke ba abinda kake ganin ka gane wani ya gane fiye da yadda ka gane abinda kake gani an tabe gashi nan a Hausa da yawa wai Shehu Dayo yana cewa uba ka zo wani yaji zai ji zagi wani in yaji zagi zai ji uba ka zo yawa to mai suna uba kaga an zage shi ne watakila to in aka ce hakan ake nufi zagin ne ai yayi kama da an zage shi to amma hakan ne do akwai abubuwa da yawa wanda zaka ji su amma sabanin yanda ake nufi ne kuma a ita husuma a kai kuma ba haka ne to haka abubuwan a larabci akwai wani Allah ya bashi fahimta biyu ne wani ɗaya ne wani kuma a fahimta ɗaya Allah ya bashi goma wani ɗari wallahi ɗari wani ɗari da goma sha ɗaya a kowane abu guda ɗaya magana ɗaya sai ya kawo maka misalin ta 111 to yaya za a yi kawai ƙuƙumi ka san biyu ka zo ka ce duk sauran ƙarya ne aya ko wahala Allah ya rufa mana sirri Allah ka taimake mu اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله أقدر مدار لازم صلاة تملا الأزل ولا أبد الزمن أو مكانا مضروبة في كل عدد بعد ما في لمكة واحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة